Gaskiya kina da baiwa. Allah ya baki tausayi da yawa, sai ki ƙara gode masa. Kin san tausayi ɓangare ne na imani. Kalaman sa farin ciki, sai ka yi ƙoƙari ka furta mata kalaman sa farin ciki. Bayan kayi na yabo, misali ka ce Khadija. In ta ce na'am Mustapha, sai ka yi murmushi ka ce wallahi ina matuƙar son ki. Kin san wani abu kuwa? Ban san adadin son da nake miki ba. A zuciyata tamkar na haɗe yake. Ba na jin zan iya rabo da ke a duk irin tsananin da na tsinci kaina. Ina son ki, ina so na zauna da ke har abada. Ina matuƙar jin daɗi idan kika yi murmushi. Waɗannan fararen haƙoran naki suka fito suka haske fuskata. Abin yana faranta min raina. Ina son ki so na haƙiƙa, kuma ina mai tabbatar miki ba gudu ba ja da baya. Ina tare da ke masoyiyata 100%. Na rike ki amana iya rayuwa. Kada ki taɓa tunanin zan canja miki daga Mustafanki na asali. Kada ki manta da ni, masoyinki, abokin sirrinki. Kada ki taɓa tunanin gazawata a gare ki, masoyiyata Khadija. Da fatan Allah ya kawo ranar da wannan kyakkyawar surar za ta kasance a gidana. Bari in miki wata tambaya. Wai kina jin abin da nake ji a zuciyata? Wallahi Khadija, ina son ki. Son ki ya gama mamaye min zuciya. Nakan shafa awa 24 ko da yaushe kina raina. Ku kasance da mu a shiri na gaba, inda za mu kawo muku tauraruwar zuciya. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. So 24.